Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sabi, barkanku da zuwa Kainuwa. Wannan bidiyo ne takaitacce zan ce, ko kuma kila zai iya yin tsayi dan ba editing zan zauna na yi ba saboda babu time. Na yi alkawarin zan kawo wannan bidiyon kuma sai ya kasance suna ta gyara a team na Pixelverse kenan. Sannan kuma na yi recording bidiyon ina editing dai ban samu zama ba. To kuma ana cikin haka yanzu suna cikin kun san cewa yau za su listing Pix5 a centralized exchanges don Bybit ma sun faɗa. To kuma sai na ji labari an ce wai airdrop shi ma yau ne. To har yanzu dai babu official labari dangane da airdrop ɗin, amma dai a cikin Discord server ɗinsu an tabbatar wai cewa yau ne. To kuma dai yau ne ko ba yau ne ba, na ga dai dashboard yanzu yana buɗewa, sai na ce kawai bari na buɗe in ɗanyi recording na tura. Kila bidiyon zai yi tsayi, amma kawai waɗanda ba su yi ba sai su samu su yi. Kun ga nan idan ka shigo, kana shigowa nan wurin dashboard ne, akwai profile, akwai referrals, akwai pet. Abin da za mu mai da hankali a kai shine a nan wurin profile da pet. Sannan kuma za mu shigo nan, za mu mai da hankali akan tasks. To idan na dawo baya, abin da mutum zai fara yi shine seta profile ɗinsa. Za ku ga avatar a nan. Lokacin da mutum zai fara babu wannan avatar ɗin, za ka shigo nan wurin edit avatar ɗin nan ka seta avatar ɗinka. To idan zan iya zaɓen wannan misali, ko wannan wanda shi ma ba kuɗi a kansa. Misali idan na zaɓi wannan glitch ɗin sai na ce buy, za ku ga ya tambaye ni zan saya da 0 pix ne, sai na ce yes. Idan na ce yes, sai na zo na ce choose avatar. Yanzu kun ga gashi nan ya nuna mun shine current avatar ɗina. Idan na dawo nan wurin, idan na zo nan wurin na koma back, kun ga gashi ya saka mun shi. Za a bani pix ɗina, za a bani kyautar pix ɗina. Za ku ga nan wurin pix yana ƙaruwa. Kun ga yanzu ina da username, amma sanda za ku shigo farko za ku ga player hash da nambobi. Yanzu zan nuna muku yadda za ku saita shi. Idan kuka yi scrolling down ƙasa, za ku ga wannan ɗan pencil ɗin na edit. To a nan ake editing profile ɗin. Za ka shiga, za ka saita username. Kun ga username nan, za ka saita bio. Kowanne ana ba da kyautar pix. Ni na riga na saita shi ne yasa ba za ku gani ba, amma idan kun zo naku ku in dai ba ku saita ba za ku gani yawan pix ɗin da za a bada. Ina jin ko 200 ne ko 100 ne ko 200 ne, na manta. To idan ka shiga wannan alamar pencil ɗin shine edit. To a nan wurin ne za ka yi editing. Kun ga kada ku manta a ƙarshe a can ƙasa akwai save. To idan ka gama settings sai ka dawo nan wurin sai ka sa save. To idan na dawo nan sama, kun ga nan wurin username, sai ka je ka zaɓi username ɗinka sai ka saita. Ni ina sa username ɗina ne irin na Telegram ɗina. Sannan a nan wurin ƙasa ga bio, sai shi ma ka saita bio. Ka rubuta abin da za ka rubuta. Maybe I like crypto, I like money, Pixelverse to the moon, whatever dai. Duk abin da ka ga dama bio ne, kawai ka saita a baka kyautar pix ɗinka. Sannan sai assign socials. To assign socials ɗin nan wanda yafi muhimmanci a nan wurin shine Telegram, saboda daga cikin Telegram bot na Pixel Tab wurin da ake game ɗin nan, idan ka taɓa zai iya dawo da kai dashboard ɗinka direct in dai ka saita Telegram. Amma bana nufin sauran ba su da muhimmanci. Kowanne yana da muhimmanci dan za a baka kyauta link ɗinsa. To kun gani yanzu gashi nan idan na saita X account ɗina za a bani 200 pix. Idan na saita Discord account ɗina za a bani 200 pix. To haka ne. To Telegram ɗina ni na riga na saita shi. Shi yasa a nan baya, idan na dawo baya, shi yasa za ku gani ga alamar Telegram nan ya riga ya saitu, an bani kyautata. To idan kuka shiga, haka nan za ku shiga sai ku kama Telegram. Idan kuka kama Telegram zai fita sai ya kai ku, zai tura muku message
zai ce za ku ba da dama a yi linkin account ɗinku na Telegram da nan, sai ya tura muku message zuwa Telegram. Idan suka tura maka message a Telegram, kana zuwa Telegram ɗinka za ka gan shi a sama, sako daga Telegram, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka yi scrolling can ƙasa, sai ka yi authorizing. Idan ka yi authorizing za ku ga ya rubuta accepted green, sai ka yi minimizing Telegram, sai ka dawo baya kan nan dashboard. Idan ka dawo baya kan dashboard, kana zuwa za ka gani a sama ya nuno maka profile photo ɗinka na ya sunansa na Telegram, sannan kuma ya nuna maka dashboard abin nan image cewa za ka yi linkin, sai ka ce confirm ne ko accept, sai ka wuce. Idan ka dawo nan wurin za ka ga ya nuna maka ya yi linkin. Shi ma wannan X account haka, shi ma Discord haka. Sai dai a haƙuri, bidiyon ne na gaggawa. To idan muka dawo baya, sannan kar ku manta na ce za ku yi save. Idan kuka yi saving, in kuka gama linkin ɗinku yayi, za ku ga an jero Telegram a nan, X a nan, Discord a nan. Idan ma ba ku da Discord ko whatever, dai kuna da Telegram, kawai kowa ya samu ya seta Telegram ɗinsa. Sannan idan muka dawo nan wurin za ku ga pets. Idan na shiga pets ɗin nan, za ku gani by default wannan pets ɗin ne, kuma shi kaɗai ne muke da shi for free. Idan muka je change bot, akwai saura da za mu iya saya, so amma dai mu rabu da shi yanzu, kawai mu tafi akan free ɗin. Abin da ya kamu nan shine collecting coins, collecting points. Ga sunan kun ga nan wuri ina day 1 na karbi day 1, na karbi day 2, na karbi day 3. Idan kun duba streak ɗina za ku ga day 3 ne. To yanzu saura day 4 gashi nan. To ina jin nawa suke bayarwa, 155 pics suke bayarwa. To amma idan suna gyara sai kaga ya sako wannan 4300 din, amma sa kai ta dannawa sai kaga ba zai collecting ba. To amma dai idan sun gama gyara za ka yi dawowa nan wurin ka danna, sai ya baka. Kun ga ina tabawa bai bani komai ba. To mun gama da maganar pet. Daga baya zan yi bidiyo insha Allah. Abin da yasa nake wannan bidiyon na gaggawa, na samu labarin cewa wai an ce yau za a yi claiming airdrop. Abin da ni bai min yadda ya kamata ba, saboda ban gama saita abubuwa ba, amma dai Allah ya ba mu sa'a. Idan muka dawo baya sai mu shigo nan wurin. Idan muka shiga nan wurin sai mu shiga tasks. Nan wurin ana samun points sosai. Idan na shigo tasks, ga kun gani ga shi nan me aka ce a nan wurin, retweet Pixfy Bybit listing and get 5,000 coins. To idan na shiga nan wurin sai na ce go to, sai ya kai ni Twitter. Idan ya kai ni Twitter sai na yi reposting. A yi haƙuri, bari na tsayar da wannan bidiyon a nan na yi posting, sannan sai na dawo na yi signing into Twitter ɗina, na yi bidiyon shi ma linkin account ɗin wannan, shi ma sai na tura shi. Kamar yadda na faɗa muku, ba time ne, a gaggauce ne, don sai dai a haƙuri. Za a ga bidiyon ya zo ba yadda na saba ba, babu editing, babu komai. Haka zan gabza muku shi, amma dai a samu a dudduba a yi. Allah sa mutanen mu su yi da yawa, kuma Allah ya ba mu sa'a. Zan yi na linkin account, ba linkin account nake so na ce ba, waɗannan tasks ɗin da aka ce mu yi na liking post da retweeting da kuma sauran tasks ɗin, su nake faɗa. Sannan hallau zan dawo na yi na linkin wallet, shi ma na tura. ERC20 wallet ɗin Ethereum compatible, EVM compatible wallet ake so. To zan zo na yi bidiyo shi ma na tura insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine bidiyo na farko, na gaba zai fito.